Baba Halima. To Baba Halima daga ina kuwa, daga ina ka zo nan tattakin nan? Katsina. Daga Katsina, a wani gari Katsina? Kahutu. A wani gari? Kahutu. Kahutu. Jihar Danja. To. Jihar Danja. Masha Allah. Nace Baba za a samu shekaru na duniya fa. Ai shi ne fa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nace Baba an taɓa zuwa tattakin nan kuwa? Yau muka zo saboda tari. Alhamdulillah. To an san dalilin zuwan? Dalilin albarkar Muhammad Ali. Sallallahu alaihi wasallam. Na, na. Da nuna juyayi a kisan ɗansa da aka yau kwana 40 ko? To masha Allah, to Allah ya ƙara lafiya. Nace akwai Baba tana da yaya a cikin wannan tafiya kuwa? Alhamdulillah. Allah ya saka ya hannu. Allah ya tsawon kwana. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara soyayya a ribe. To assalamu alaikum. Na gode insha Allah.